wannan an samu shi. Okay. Using last nake nan ma tukwan duba nan ba ta gani. Na gane. using last 6 Da nambobin karshe na katin guda sa. shida. Ga register of voters adadin mutanen da suke cikin akwatin kenan. Wannan kuma accredited voters Kamar guda nawa kenan? guda 1239. Yadda aka fara gwajin sabuwar na'urar tantance mai zaɓe wato Bimodal Voter Accreditation System BVAS kenan a wasu sassan Kano. Ana tantance wanda zai zaɓe sau uku. Da fari, tabbatar da akwatin da mutum zai yi zaɓe. Sai kuma tantance katin zaɓe wanda ake yi da sabuwar na'urar ta BVAS. Ana shigar da sunan da ke jikin katin zaɓe ne. Idan na'urar ta tantance suna, sai matakin ƙarshe na tantance yatsa ko hoton fuska. Kun ga mun gwada hannun shi yanzu. Bari mu gwada fuskar shi. Mu tabbatar shi ne. Shi ke nan yayi. Kai ne yayi. Ko? Muna so wannan din ya tabbatar mana wannan shi kati shi ne. Wato idan kati ya tantance sai an ƙara ɗaukan hoto ko an ga. ƙara tabbatarwa shi ne. In hoton zai yi kwamfiyar wanda yake wanda yake ci. Ko da yan biyu ne su. Ba zai ba, in ba zai. Shi ne. Ya gane shi kenan. Amma da kyau. Misali kaga yanzu wannan ga register of voters adadin mutanen da suke cikin akwatin kenan. Wannan kuma accredited voters Kamar guda nawa kenan? guda 1239. Su ne za su zaɓe a wannan akwatin. Ƙasa kuma shine mutanen da muka tantance mutum 18 ne zuwa yanzu suka zo muka tantance su insha Allah. Wasu da suka gwada katin zaben sun yi bayani. Ni sunana Suleiman Mustapha Gwale. Nan gani na zo gun gwaji na mazaɓar ɗorayi firamare. Na zo da wata tsakina kamar yadda aka saba yi za ka nuna mutum na farko za a duba sunanka da hotonka ga ya dace da kai. Idan an ga wannan sai a tura gun mai wani sai a gunto sai a yi tik akan hotonka da sauransu sai a ce to wannan kai qualifying za ka iya zaɓe.